Ya so yake ne, ya yake shiga da zarar an kalli idan abin so. Ya so yake ne, ya yake shiga da zarar an kalli idan abin so. Na gane so baya duba komai, ga zuciyar mutum yake jiran mai. Cikin guda ɗaya wani ya cin mai, kowa da yanda yake ɗara mai, kuma da tsarin kalar kalamai, da yanda kowa yake iya mai. Ni dai na gatawa, na ji santa zuci, sanda na kalli idan abar so. Karkwi mamaki a batuna, so shi ya jawo, santa ya mamaye jikina, hankali na ta jawo, sanda duk za ta zo ta gifta, sai na tsaya ta dawo, wanda duk za ya ce na barta, in ya tafi kar ya dawo. Kullum sabuwa nake ganinta, in kai in kawo. Ni za na so ka san abin da ke cikin zuciya idan har na ga abar so. Abin kamar wasa na ɗauka, kai dai tsaya labari na baka. Kasan a ce kaso wanda ya soka, to ni anan haka ni na ɗauka. Rabanka an ce yana biyo ka, indai naka ne za ka ɗauka. Ban yi tsammani ba na furta mata so, kuma ita ma ta ce tana so. Soyayyar ka a raina har zuwa